Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب ما يرجى في كيل الطعام من البركة وين مكينا باب ما يرجى في كيل الطعام من البركة باب أكي فاتا أكي كونان شي وامي ما أتكي مي أو تو أو تو إنك شي أو ka dauke shi khas kenan da kasuwanci babu ma yurja fi kayli ta'ami auna abinci min albaraka yace abinci in an dauke shi yadda imam ibn majah kawo kitab at-tijarat mana kasuwanci kenan to kai gidanka in zai abinci aka auna fa zai shiga ciki ko ba zai shiga ciki ba eh mana duk abin da za a dafa sai a auna zai shiga ko ba zai shiga ba zai shiga zai shiga a aka ce auna aunawa ba a ce wanda zai auna ba aka ce auna abinci ba lalle bane ba kowanne namiji ne zai auna ya zama matsala ba marawacin namiji shine zai kawo matsala abinda unwani ya fada kenan kaji ko to zamu ga hadisi sai mu istinbati abinda zamu istinbati a cikin insha Allah qala hadathana hisham bin ammar qala hadathana isma'il bin ayyash qala hadathana muhammad ibn abdurrahman al-yahsubi an abdullah bin busr al-mazini qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa kilu ta'amakum yubarak lakum fi nassin abinda manzo Allah fara kilu ta'amakum wai me ke nan da Hausa abincin yubarak lakum fi ashe kasuwanci kake a auna gida ma in za a yi a daina barna a daina kawo sai a auna ba zai shiga ciki ba zai shiga ko ba zai shiga ba قال حدثنا عمرو ابن عثمان ابن سعيد بن كثير ابن دينار الحمصي قال حدثنا بقية ابن الوليد عن بحير بن سعيد عن خالد بن معدان عن المقدام بن مأدي كرب عن أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كيلوا طعامكم يبارك لكم فيه كأون أبنتكم za a saka muku albarka a ciki saboda shari'a bata son barna bata son kawo me take so saka saki wannan kuwa ba zai samu ba sai da au duk abin da ake sayarwa hatta buhu da aka ce wannan kwano 50 ne wannan kwano 40 ne ba aunawa aka yi ba idan aka kawo gida kuma za a dafa ba sai a dinga sai ai a kalli mutanen gidan abinda zai ishe su menene da kuma sa ran ko za a yi baki ko baku sai a auna a san kullun nawa ake aunawa wannan awan manzo Allah ce ya ce sallallahu alaihi wasallam ce zai sa Allah ya sa muku albarka a cikin abincin ku sawa a gida ne ko kasuwanni to da a wannan haka
in ana son albarka ya shiga ta sauka kasuwanni she sarki ko gwamna ko wane ne masu kula da ko chamber of commerce saboda chamber of commerce boko aikin boko ne wa'annan masaloli ba su gaban su masaloli da ke gaban su shine abin da ya shafe su na lissafi na ya za a yi na ya za a yi na ya za a yi amma ya za a yi kasuwanci samu albarka ba shi cikin tsarin su sai a je a samu kowace kasuwa a samu alkalin kasuwa yana kula da awo saboda tsananin muhimmancin awo din a lokacin hajji al'umma ta yi yawa shekara din za a yi project sai masu gasa burodi masu gasa komai an san adadin abin da suke yi to in aikin hajji ya kai saboda ana tsananin bukatar kudi kuma mutane na bukatar abinci wai su shi suna rage abu bayan kai burodin ka tamizu ne ko ish hab ne ko ish baladi ko ish menene rana ɗaya sai ga baladiya sun zo maka waɗanda ke kula da duba gari sun zo maka sai su auna in ka rage mu abu ɗaya sai a kulle gidan burodin ka wata uku shi yasa duba gari sun zo ko ba su zo ba ba ruwanka kai ka san cewa in aka kama ka gaggawa da kake ka samu kuɗi din nan sai ya koma maka me ya zama maka haskakas haka za su zo kana kuna zaune a zo da abin awo a auna ga wanda ka kasa ga wanda ke jira ka kasa shi a auna a gani daidai ne sai su kama hanyar su an samu kayan algus saboda alhazai na cikin yunwa suna bukata ba su san abin da doka ta kafa ba ka cuce su to ga wanda ya zo an auna hukuma ta shiga ciki ke ana samun ka da algus sai a kulle gidan burodin abu ya zo maka akasi ke ba za ka taba samu inda kake so wataƙila har a gama aikin hajji rannan wannan aikin hajji kan hajji ba za ka same shi ba ba da kai za a ci ba ke to haka ya kamata kasuwanni duk akwai masu kula da kasuwanni saboda a samu albarka a cikin kasuwanni an fahimci wannan hadisai guda biyu eh ya danganci ya danganci samun mai gidan shi a ci abincin da bai isa ba eh ayi barna ko mai samu ne sosai ayi barna shari'a ta wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu kada shaitanul rabbi kafura komin samun mutum sai a auna daidai albarka ake so eh da masu dawa to ai tsarin rayuwa haka yake tafiya shi yasa muke shan wahala abinda kake na kuskure shi nake hangowa ina suka to ni abinda nake yi fa eh ni abinda nake yi fa shekara nawa aka yi kafin ya ladabtu sai da aka yi ta fama kullum dambe suke da iyalansu a kan abinda bai taka ra karya ba saboda suna cikin 'yan bokun da suka fahimci wai al'adan ba haushe mu nan ai an ce ka cika mata tumbinta da abinci ka ba ta abinci ta ci ta koshi wannan rayuwa fa ta shiga masifa duk dan adam da ya waye gari ba shi da kudi a hannun shi fa yanzu ka sa shi cikin masifa da bala'i ka ba shi abinci ya ci shi kadai ba zai wadatar ba tsoron muna kawo misalai muna buga ka ba ta abinci ta ci ka ba ta tamfa ka ba ta komai da komai nata to tana zaune gida kaninta ya fito gidansu ko gogonta ta zo ta gaishe ta ba ta da naira 50 da za ta ba ta shiga mota ya za ta ji akwai daɗi akwai daɗi ba yadda za a ce sai a ba mutum abinci ya ci koshi kadai a'a a ba shi abinci ya ci koshi in Allah ya hore kuma a saka masa kudi a hannu saboda bukatun yau da kullum kaninta ya tashi daga gidansu ko kanwanta gidansu ba hali mijin ta zo gidanta ba ta da abincin da za ta bata ta ci saboda ku an ba su an auna musu ne ku kadai za ku ci ina aka taba yin wannan inda hali sai a bata kudi a hannu ita saboda kai ma da kake halin kana da shi yana nan aje ran da wani bai shigo ba cikin tashin hankali kake ina ga wanda ba ya da shi kesa wannan tsarin rayuwar canza ta gyara shi ake yi gyara shi ake yi babul aswaq wa dukhuliha babin kasuwanni da kuma shiga kasuwa
قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر الهزامي قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم ابن سعيد قال حدثني صفوان ابن سليم قال حدثني محمد وعلي ابن الحسن بن أبي الحسن البراد أن الزبير بن المنذر ابن أبي أسيد الساعدي حدثهما أن أباه المنذر حدثه عن أبي أسيد عن أبي أسيد أن أبا أسيد حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذهب إلى سوق النبي manzo Allah ya je kasuwan Nabi inda sunan wuri ne da ke je kasuwan ka ce kasuwan kori kasuwan kurmi kasuwan kaza kasuwan kaza fa nazara ilaihi sai manzo Allah kalli kasuwan fa qala laysa hadha lakum bisuqin nan ba kasuwa bace udaina kai kana ku dauki nan kasuwa bai dace ba thumma zahaba ila suqin sa'an nan yaje wata kasuwar kuma fa nazara ilaihi fa qala sai ce laysa hadha lakum bisuq ce wannan bai dace ba ko nan wannan wajen bai dace bai zama mai thumma raja'a ila hadha suq fatafa bihi thumma qala sanai dawo wannan kasuwar yake waya sanan sai ce hadha suqukum yace wannan kasuwar ku kenan fala yuntaqasanna wala yudrabanna alayhi kharajun kada a dora ma kowa haraji kan wannan kasuwa manzon Allah ya ba su manzon Allah ke nemai da wajen kasuwa yace ya halatta mu kowa dokar a karbi kowa haraji ke ko haza hadisin da'if ala hatta mana manzon Allah yana shiga har cikin kasuwa kenan ce mun ga shi kasuwan ɗan kasuwan me kasuwan kori kenan kasuwan kori wurin au ko manzon Allah ya shiga kasuwa wajen au auna me ya wanduna da riguna da menene da menene wani lokaci kuma gan shi kamun shekaran jiya mun gan shi kasuwan jiya ne mun gan shi kasuwan sayar abinci ya saka hannu ɗan abinci kenan ya saka hannu abincin danye ne ko da fefe ne manzo Allah dai saka hannunsa a cikin abincin inda fefe ne wanda za su ci an sun samu albarka kenan in kuma danye ne in ka je gida za ka wanke sai ka ya saka hannu ya ce ka yi albus manzo Allah kenan duk inda yake mun karanta wa satin nuka da suka ya shiga kasuwan me ɗan awaki an manta ɗan rakuma ɗan awaki haka yake manzo Allah ko ina yana zuwa sai ya gyara sallallahu alaihi wasallam to sai an yi haka sannan a samu gyara ko aikin duba gari me aikin duba gari me aikin duba gari tsafta da me da kariya ko tuta duk wani sarki da aka su Shehu Usmanu da suka bada tuta suka kafa sarakuna me suke me wannan sarakuna kowane sarki yana wakiltar wane ne Shehu dan Hudiyu me yake yi a gari me aka ce wakilci Shehu ayi addini ai shari'a a gyara al'amura a gyara al'amura kasuwanni gidaje al'amarin kasuwanci cinikayya da haya da menene da komai da komai ba za a taba baka suka ce sayyidul qawmi khadimu yanzu ne kadai aka samu in an baka girma ko mukami ko sarauta ka zauna ka ji ka miƙe kafa kana jin daɗi ba a taba su mulki haka nan ba manzon Allah haka shi ne shugaba a lokacin hayyabar duniya ba ran da ya taba zama ya huta ba zai kula da nan wannan za a kawo karan wannan inda zai tashi je ne a yi sulhu da shi inda zai tashi je ne a gyara da shi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ta da ikama zai shiga ya kabbara saura ya shiga ya kabbara wata mata ta zo da matsalarta ya ce kula ka ta isa ya mai ya shaurare ta ya warware mata haka wata mata ta zo haula manzon Allah ya shaurare ta Allah ce laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah والله يسمع تحاوركما تحاوركما الضمير يرجع الى من من ذا الله لما تقول والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير معناه تفدا من ذا الله يفدا تفدا من ذا الله يفدا ان كزو da matsala to من ذا الله shi ba shi da nasa kuma sai ya gama maka ya gyara maka ya ga yadda zaka yi to kuma haka shi Usman suka kafa sarauta masarautun saboda hajjin zu wannan abubuwan suna nan sai dai ba sa aiki akwai sarki akwai hakimai akwai dagatai masu unguwanni sunan ake so ko aiki duk unguwa akwai dagaci
akwai wakilin yamma, wakilin kudu, wakilin gabas, ba haka bane ba, akwai limamin unguwa. To wa'annan mutane in aka gyara musu tsari, aka kara musu power, aka mutunta su, aka duk unguwa ana da tsaro. Duk kowace unguwa don wa'annan abubuwan suna nan har yanzu ba a rusa su ba. Sai dai ba suna nan ne suna isman la musamman. Ba su da aiki. Zai sa mutum ya fada cikin matsala ya rasa wurin wajen wasa shi, ina za shi a gyara masa matsalar. Ga dagaci, dagaci kuma bakin wawa yake, ba shi da kokwandala, ba shi yaushe zai fada ma aji. Ga wakilin yamma, wakilin kudu, ga limamin unguwa, duk su suna ne kawai, ba su da wata kima. Wa yake da kima? Hakimi shi sarki. To hakimi, hakimai kuma hakimi kuma ganin shi lafiya ne, sai ka shiga kofar gidansa kai wuni kana jira. Sai in an san me ya kawo ka tukunna. Sannan a ba da izini ka shiga, ba haka bane ba? To da haka za a yi gyara al'umma? Abadan. Sai kowace unguwa an sa manyan malamai, mutane waɗanda masu mutunci, masu addini, kowa ta shiga matsala ta je ta faɗa masa, kowa ya shiga matsala ya je faɗa masa. Sa'annan kuma su ko su ko kuma kusa da su ko waɗansu su wanda za su zama guidance and counseling. Mutum ya shiga matsala, wanda ta shiga matsala a ji ana ba ta shawara, ikaza ikaza, kai ma ikaza. In ta kama a kira kasan Ingila limamin masallacin da musulmai suke sallah a ciki. Wata rana da wani dan cikin birni ne nan Sankafo mai aimene ne, ya ce shekarar shi 40 yana Ingila a siyasa ne, ko ya gudu ya tafi ko haka menene da shi shi ya zauna can. Wata rana zai kawo min ziyara. Dab da azumi ya ce malam ina sauri zan koma Ingila. Masallacin 'yan Najeriya ake faɗa. Ya ce malam na ce maka yanzu masallacinmu muna da sama da fan miliyan ɗaya, karkai musu. Wake kawo ya ce masu zuwa sallah, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Yaro ya zo Bature ya sallah, ce baban shi mai fada give me one pound, ya ce ba ka ba ni pound ɗaya, sai karba ya saka. Ya ce cikin azumi sai a gayyace ka, ko wane ne ka zo a sha ruwa da kai, ka zo ka zo a matanka. A ce ina matanka? Ko wajen mata? Na ce to in mutane suka zo da yawa, ba ya ce waya za a yi makamfani a karo abinci. Waya za a yi makamfani duk yawan ku abinci zai ishe ku. To ya ake cikin yace kuma babu matsala, babu mace da za ta shiga matsala ba a warware matsalar baran nan ko kashin gari. Duk mace ta shiga matsala sai ta je ta samu liman. Tana faɗa masa zai ɗauki waya ya nemi inda mijinta yake. Duk ko me kake ciki yau ka zo liman na neman ganinka. Zai zo wajen a tattauna a gyara su koma, in abu ya kici ya kicinyewa ita a neman mata waje, kar a takura mata. In kuma na gyara ne liman ya gyara, ɗauki ta ku tafi. Da ce ina ake yin haka a Najeriya? Na ce in kuka yi baki suka yi yawa, fa ce malam ba matsala, waya za a yi ma kamfani su karo abinci, a zo kowa ya sha ruwa ya ce in ka zo ina matanka, ai ka na zo ta yi ka taho da ita ga wajen mata. Ina kuke samun kudi? Ya ce masa mutane masu zuwa sallah. Wannan ya zo yi sallah sai baya, wannan ya zo yi sallah yau. Akwatin da ake sa dara Alhaji sai ai sati biyu sati uku a samu 700,000, 10,000. Sati biyu sati uku za a yi juma'a, za a yi asabar, za a yi lahadi. Juma'a a yi sallah, a yi asabar a yi karatu, a yi lahadi a yi karatu. Wallahi sai an samu sati biyu ko uku za a ɗuriya, za a samu 700,000, 800,000, 900,000. Abinda bai shige mutum ɗaya saka wannan ba. Me yasa ya ai dara Alhaji Saudiya ke aiko masu kuɗi? An fara me? Ya za a sun fara fahimta ba haka bai aibin yake ba? Rashin tsari ne kawai shi yake kawo muna wa'annan matsaloli duka ba ke. Rashin tsari ne. Komai ka sa gaskiya, karki gaskiya, Allah shi sa ma albarka. Haka wani mala ai duk ba ta lokaci kake cikin karatu wani ma'aikacin abin nan ne. Ya ce muna cin gama da duk kana magana ciki, sai mu da muka san ka, mu muka san abin da kake ciki. Duk duniya ba inda ba bincike ne ba, kasashen Larabawa, kasashen menene, ba inda nake da account ko ɗaya sai Kano, kuma account na albashi ne.
ba inda ba bincika ba ko ina da alaka da wata kasa tunda na gama karatu na bar Saudiya na dawo ba mu da alaka da sunan kwandala to ya ake su kin ce to me yasa ba za su kasa malan kasa ana cikin tsanani da zafi kai kana cikin injini kal ce wallahi tallahi ni musu rantsuwa da Allah duk a cikin Kano ake tara wannan ba abin da ke fitowa daga waje in Allah ya sa albarka cikin abu shikenan zai wata ranan ka tsaya ana ta wahala kana neman rance ka rasa kana neman waye zai taimaka wata ranan kuma Allah ba haka muka faɗa ba da Allah ya ba wani kudi ya zama mai kudi shi kudin Allah ya kare iran da ka je yau yadda kake ciki din wata ranan kana zo ne da kai tunanin ka kai ka zashi abu ya hadu wata ranan tunanin ka har ya kusa karewa komai yake zuwa haka Allah yake so ya ganka wannan lokaci in baka rugumi kaddara ba ba zai tafi ba ba haka bane ba da a ce lokacin da Allah ya sa wani ya zama kudi ya fi kowa kudi shi kudin Allah ya kare sai ka ci zahanu ash na zo a makare ba haka bane ba yana nan in Allah ya ga dama yau zai sa ka fi kowa kudi yadda kake irin haka haka saboda Allah yana shirye wani abu don wani abu wani bai yahudi yake bin manzo Allah ba shi yazo manzo Allah ya bashi da ya tafi sai ya dawo ya Muhammad ina bin ka bashi fa baka biya ni ba yace na baka yace a baka ba ni ba yace na baka kudin ka yace to wane ne shaida daga shi sai manzo Allah ba shaida na mutum sai Allah ne ya halicce shi sai wani sahabi su Huzaima ya tashi yace ya manzo Allah ina nan naga lokacin da ka bashi ina nan naga lokacin da ka bashi sai bayhude dama shaida yace an kawo shaida sai yayi me sai kama hanyar shi tafi sai manzo Allah ya ce ya kai Huzaima a lokacin da na bashi babu kowa ya kace ka shaida yace ya manzo Allah in gaskata ka akan labarin sama akan kwandala ko naira nawa ka za in zinga su gaskata ka sai manzo Allah ya ji dadi istinbatin da yace man shahida lahu Huzaima fa hasbuhu mutane suna ce to me yasa manzo Allah zai ci bashi sai garba wajen bayhude sai garba wajen menene bayhude shine zai bayar kuma zai zo ya tambaya in yanzu Allah ce wani sahabi ka ba ni rance ce to babu fa kuma akwai kudin to kaga matsaloli ba dadi kenan ku duk wannan kudin masu kudi haka ke fitar rabuwa da kudin yana da wahala to manzo Allah ce man shahida lahu Huzaima fa hasbuhu ashe wannan mas'alan Allah ya shirya ta ne saboda wata mas'ala da za ta zo ta faru da aka zo za a tara alkur'ani sai aka yi ka'ida sai an samu abin da ke rubuce da shaidun mahaddata guda biyu sai a rubuta ya zama kur'ani duk ayoyin alkur'ani abinda aka samu ke maktubun wa mahfuz sai an same shi gashi rubuce wani na da shi yanzu a samu kuma mahaddata guda biyu yau to tabbatar da wannan haka yake cikin duk haka aka yi sai aka zo wajen wata aya guda aka samu wata matsala guda daya an same ta rubuce amma mutum daya ne yake haddace ta yene Huzaima aka rasa yadda za a yi sai suka tuna ai Huzaima kuma manzon Allah ya bashi digirin girmamawa wace digiri manzon Allah ce man shahida lahu Huzaima fa hasbuhu suka ce shaidan Huzaima kadai yayi dai da shaidan mutum sai aka rubuta an fahimta saboda haka su malam me yasa manzo Allah zai ci bashi sai wajen bai hude manzo Allah zai ci bashi tare da ma'a ka je kana neman rance ka gani ka gama bakin Allah mutum na da hali ya ci bashi da shi mutum ya kowa ya wa zulmi zawil qurba ashaddu mararatan wa zulmi zawil qurba ashaddu mararatan min waqti suyufil muhannad ina ma na wannan waka wa zulmi zawil qurba ashaddu shi yasa ce wa ma sa'ani illa allazina araftuhum jazallahu khairan kullaman lastu a'rifu wa zulmi zawil qurba wa zulmu zawil qurba ashaddu mararatan wai wanda ya san ka ko dan uwanka ko wani wanda in ya zalunce ka yafi kuna yafi zafi da a dauki takobi asara amma wanda bai san ka ba shi wanda bai san ka ba in yayi sai ya tafi zai amma wanda ya san ka ya san komai da komanka ya san gaske ka ya san komai da komanka to za ka yi mamaki akwai sahabin da manzo Allah zai ce ya ba da rance ko za a samu sahabi ba shi da kudi ya ce manzo Allah ka yi min addu'a samu kudi
manzo Allah ce zaka iya ina mana zaka iya kudi kuma a ce mutum zai iya sai manzo Allah ya masa addu'a sai Allah ya bashi kudi baki sai manzo Allah ce kuje ku ce ibada zakka ba ya bada ba ya bada haƙƙin wanda yace a roke shi ya bashi din Allah kenan ku haka zaka ce manzo Allah ya ce ka bada zakka ya ce ai ka san abin fa na ba harka ai ka san abin ai ba a cewa komai ba haka yanka sun kano suke ba ai abin ba a cewa komai ai shikenan kuma yake bayarwa din manzo Allah ce ma yanqimu ibn jamil illa an kana faqiran fa abnahu amma khalid fa innakum tadhlibuna khalid gashi nan duk abin da yake da shi ya aje fi sabilillah to sai da tsarin rayuwa ke tafiya ke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa wajadaka a'ilan fa aghna aka ce malaika ya zuci manzon Allah jabal abi kubais manyan manyan duwatsu maka a mai rasu yace a barne manzon Allah talaka wata rana na koshi da gode ma Allah wata rana babu hukuma shi kadai Allah ya aiko shi da wannan rayuwa da muke ciki duk manzon Allah kadai Allah ya aiko shi tsara mana shi amma tafiyar da abin sai da kace wallazina ma'ahu muhammadur rasulullah sai me kage ni yace wa wajadaka a'ilan fa aghna amma da ake bukatun bi'ir ruma manzo Allah ya ce da kudi ya biya babu waye zai sai usman ya ce ni zan saya wannan zai yana neman sadaka abinci manzo Allah ya ce babu ka zauna wannan ya kawo a baya to da haka ake tafiyar da shari'a manzo Allah shi kadai guda daya Allah ya aiko amma tafiyar da shari'a sai da aka samu Abu Bakr da Umar da Usman da Ali da Abu sai da aka samu sahabbai Abdurrahman ibn Auf miliyoyi kenan na sahabbai waɗanda suke ba sa jin tsoron taba kudi in dai ya shafi addinin Allah ba sa jin tsoron taba saboda addinin Allah yana bukatar kudi shi ma ya tafi amma mutum a karan kansa bukatar kansa zai iya kashe komai ne tun mota na 6,000 mana ba harka 3,000 ake sinta lokacin marsan wannan Peugeot station wagon 6,000 da tsadarta mu ana san mota mota ta zo miliyan nawa kuma ana saya ba an fasa saya an fasa sayan mota duk tsadar mota za a saya to amma addinin Allah a halu a tattara a hana gwiwa a gina addinin Allah sai ga wannan ya zame wannan ya zame wannan ya zame to kuma Allah maraiki sarki abinda yake kallo duk duniyar nan duk kyalekelen duniyar nan inda ka shata kace masallaci dakin wa inda Allah ke kallo dakin Allah ya zama nawa ya zama na Allah dakin Allah ana duk filin ka naka ne ka sayar ka saga ka sayar ka gina har ka shata waje koda da duwatsu ne aka kewaye aka yi wajen liman aka yi wajen shiga aka shimfi da tabarma ya zama dakin wa dakin Allah ya fi duk filin duniyar nan daraja a wajen Allah duk da kai ma dakin ka ya fi daraja a wajen ka to a kalli masallatan nawa muke kashe masallatan dakin Allah zaka shekara 10-20 kana zuwa sallah wajen dan Allah ka taba taimakawa masallacin ka taba ba liman ka taba ka cewa gashi a ba liman ka taba ka ai a kula da masallaci sai masallaci ya gaji ai ta fama ana ruku dan Allah zai zo ya fanti dan Allah zai zo ya sai darduma dan Allah zai sa sura dan ai ta fama kowa ya jinjina ya gani sai ya gudu kowa ya jinjina ya gani sai ya gudu saboda zai kashe kudi wannan kudi da zai kashe ba wanda zai ganshi ya ba duke ya bi shi saboda abu ne saboda Allah saboda duk abin da zaka yi saboda Allah shi kansa ya sa maki wuya abin da zaka yi saboda shedan ka rasa lada shi kansa sai karfatu gwiwanka shi yasa an zo an same ka gida da Allah ka wata maimakon masallaci ko makaranta ko meye to ga 10,000 ga 20,000 amma aka zo hi aka daga hannu wa da kaza kaza ka tashi ka ce ka ba da miliyan 2 me bambanci wannan tsakaninka da Allah da ka bayar zaka tarar da shi aljanna shedan baya so wannan ko ka tashi kai shaydan ya san saboda shi kai baka da komai sai karfafa gwiwan kai karfafi gwiwan saboda me saboda shi kan shi ke da rabo kai baka da rabo kana da fusa a America a Ingila kasashe ne ba kasashe ne musulmai musulmai ba kasashe ne musulunci musulmai ne suka tashi suna kokarin ya amma in kaga abin da za a yi yafi kasar Najeriya da ta shekara nawa tana musulunci saboda turawa ne kuma duk wanda ya shiga cikin turawa sai ya tsare da gaske ake yin abu in za a yi sai a yi in ba za a yi ba ba za a je wajen ba
amma shekara 1029 sallah masallacin unguwan ku yanda aka gaji masallacin wani wurin ma an kashiga kon fitila fitilan kai ake kunnawa wani wurin har yanzu fitilan kai hadda kuntun tofiko ko an daina liman kuwa in ka ganshi shi ka tausaya mishi to balle na dan to ina masu kudin unguwan ina masu kudin garin tsakaninka da Allah manajan kamfanin ka haka ke bari shi sai ka bashi mota ka bashi gida to ka girma manajan kamfanin Allah kuma mana liman da ba haka bane ba eh shikenan ai gaskiya ke in gaskiya ta bayyana ai saboda duk shikenci mutum ai ya san gaskiya mota za ta tashi a wuce liman kuma guda nawa ne to in ka ganshi da asuba ya zo yana neman gidan liman to mai gida ya rasu ke ko hajjia ta rasu ko alhajjia rasu rannan yan business da duk waɗanda ake harka ba shi ba su kofar gidan liman yake na liman ai mai gidan ne ya rasu ana so a jaya masa sutura dukkan musulman da kuke hulɗa kuna business ba za ku yi sutura ba sai liman to yanzu gaskiya ta abu ya kai ya shafe shi ba zai maka shi ƙarya ba an fahimta قال حدثنا ابراهيم ابن المصور العروفي الاروقي قال حدثنا ابي قال حدثنا عبيس بن ميمون قال حدثنا عون الاخيري عن ابي عثمان النهدي عن سلمان قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من غدا الى صلاه الصبح غدا برايه الايمان وندي سمكو زوا صلاه الصبح ياي سمكو دوتا نا ايمان ومن غدا الى السوق غدا برايه ابليس وندي سمكو زوا كاسوا ياي سمكو دوتا ابليس wannan hadisin da'ifi ne jiddan ya saba ma shar'an musulunci قال حدثنا بشر بن معاذ الطريق قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار مولى آل الزبير عن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي من الله صلى الله عليه وسلم يجي من قال حين يدخل السوق دوان ديشك كاسوائي الدعاء يجي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير كله بيده الخير كله وهو على كل شيء قدير كتب الله له ألف ألف حسنة ومحى عنه ألف ألف سيئة وبنى له بيتا في الجنة هذا حديث حسن صحيح باب ما يرجى من البركة في البكور babin da yazo na abin da ake fatan samun albarka na sammako in aka ce sammako me kenan in ba shi yace sammako me kenan to za mu ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aka ce duk man dakhala suka ko man qala hina yadkhulu suq kasu me suq kasu abin da kace kasuwa aka ce kasuwa wajen sayar da sayarwa office kuma fa wajen kulla business wajen zalunci babu ma yurja min albarakati fil bukuri duk waɗannan abubuwa manya-manyan ma'aikatan office su suka haifa mana da duk wahalhalun da muke ciki suwa suka iya ɗebe dukiyar ƙasa suwa suka iya magudi suwa suka iya kaza suwa suka iya kaza ana zaune office an kware kowa zai course zai je koyi akanta kowa zai je koyi kaza kowa zai je ina zaune office da biro ɗinsa zai abinda zai yi shi kadai al'umma ta sha wahala wannan magana ake yi kasuwa in office ya shafi kasuwa ya shiga ciki in bai shafa ba kuma fa ba za a shigar da shi tilas ba ko babu abin da yake ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fadar cewa akwai albarka a cikin sammako to kuma yace sammako qala haddathana abubakar ibn abi shayba qala haddathana husaymun
عن يعلى بن عطاء عن أمارة بن حديد عن صخر بن الغامدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتي من ظن الله صلى الله عليه وسلم اتي اللهم بارك لأمتي في بكورها wannan ba labari bane addu'a manzo Allah ya ce ya Allah madaukakin sarki ka sa ma al'umma ta albarka a cikin me sammaku bukuriha sammaku aka ce da a ce sammaku shiga kasuwa sammaku shiga office sammaku zuwa gidan janaza sammaku ka kebance shi da shi amma sai aka bar abin bude sammaku duk aikin alkhairi ai sabana bukatar ai sammaku a ciki قال وكان اذا بعث سريه او جيشا بعثهم في اول النهار منذ الله صلى الله عليه وسلم زي ايك سجودي سجياكي سي ايكي سو فركن رانا فرك معناه ده صافي كده ده صافي كده قال وكان صخر رجلا تاجرا يتي صخر دان كاسواني فكان يبعث تجارته في اول النهار فاسرى وكثر ماله wai kasuwancin shi da farkon asuba yake aikawa da safi farkon rana saboda addu'ar manzon Allah ce samu kudi to amma wannan magana da aka bada ta karshe sanadin akwai rauni a ciki amma ma'anarsa daidai ne ana haddathana abu marwana muhammad ibn usmana al-usmani qala haddathana muhammad ibn maimun al-madani an abdurrahman ibn abi zinad an abihi عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي اللهم بارك لأمتي في بكورها يوم الخميس يقول هذا القيد ضعيف تنياك أو قيد الحديث الأول مطلق الله كسام الأمة البركة أجكي سمكوز wannan kuma sai ce ka sa musu albarka a cikin sammaku ranan alhamis ya kayyade shi da ranan alhamis to sanadin wannan sanadin dhaifi ne amma hadisin farko sahihi ne she ka ce wannan hadisin sahihi ne in ba banda wannan kaidin da aka ce ranan alhamis qala hadathana yaqub ibn humayd ibn kasib qala hadathana ishaq ibn jafar ibn muhammad ibn ali ibn al-husayn ana abdurrahman ibn abi bakr al-jad'ani عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لأمتي في بكورها حديث بيو صحيح الدعاء من ذو الله يجي الله كسام الأمة البركة أجكي سمكون زاش كاسواني زاش أوفشني زاش وجن جنازاني زاش وجن مهنيني كوما يكرا أقول تأش أنا تبجي أتاشي نسسا في أجي أي كرانا تباجي كرانا أزهر أنقم أبو الله أكيش addu'an manzon Allah ba yace a cikin sammako ina ma na sammako eh ai ake kafin lokacin eh a ce kafin lokacin in ba haushi yace kai sammako wai me kenan da wuri yau shi kenan eh akwai aiki ba na safi ba wani aikin ba na safi bane ba wani abu na ranar ne sai a sammako kafin kuma ba safiya bace da azhar sai a sammako kafin to ma'ana da lokaci ya kai sai kai sammako ko amma in aka kayyade shi da cewa wani aikin ba na asuba bane amma in aka ce sammako kai sammako wani lokaci kenan eh ya danganta lokacin da mutum yake ai aka ce in aka yi itlaki shi ina yake komawa da safi ko da rana ko da yamma abin da ake nufi ana san komai in za a yi shi aiwa in qadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital manzon Allah kenan ya tashi aka yi sammako aka ce kai ku je ku hau nan kai ku je ku hau nan kai ku je ku hau aje ai yaki aje ai kaza aje ai kaza addinin musulunci baya sun lalace da kiwaya baya sun lalace da kiwaya babu bai'il musarrat wata ka'ida kuma a cikin kasuwanci saida dabba da za a je a sayar da ita sai aka daurin aka ki matsa nonon ta har nonon ya cika gashi nan gasu nan sun cika me suka cika bula bula gasu a cike ko
to in ka zo ka ga dabbar sai ka tsammani haka tabi'ar da take yake shi ka saya sai ka je ka tsara wannan nonon gobe in tace abinci sai ga nonon dai asalin nonon wannan na kwara nawa aka tsara aka yaudara ka kenan akai to in ka je ka samu dabban haka yayi zakai shari'a ta baka izini ka dawo da ita a kwance kasuwar a warware kasuwar to amma kai ma in zaka dawo tunda ka sha nonon da ke ciki sai ka kawo sa'i na alkama ko sa'i na dabino sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai bayu ga zalunci shari'a manzo Allah baya so kuma shari'a ta hana قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ابتاع مسرات والنبي سيدبا مسرات أكيد إتا فهو بالخيار ثلاثة أيام ينادى زابي كوانا أقوى داود إتا فإن ردها إن يداود إتا رد معها صاعا من تمر شيكاو سائدا ندبينو لا سمراء يعني الحنطة با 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 الكمام سائي ندبينو قال حدثنا محمد بن عبد الملك ابن أبي شواربي قال حدثنا عبد الواحد ابن زياد قال حدثنا صدقة ابن سعيد الحنفي قال حدثنا جميع ابن أمير التيمي قال حدثنا عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي يا ايها الناس يا قوتارون جماعه منزون الله na magana kenan a kasuwanci fa ɗan kasuwa kenan yake ma wannan abubuwa kasuwanci kasuwa kuma kasuwan in dabbobi kenan an fahimta abbatuwa kenan ya ayuha الناس ya qutarun jama'a man ba'a muhaffalatan itace musarrah وهو بالخيار ثلاثه ايام wanda aka sayar masa ko ya sayi dabban da aka daure bakin nonon ta aka kitatsawa har ya cika ka zo ka gani ka tsammanin haka tabi'a ta yake shi ka saya sai da ka je ka ga ba haka akai ba yaudaran ka akai kana da daman tsakanin kwana uku ka dawo da ita fa in raddaha raddamaha mislai labaniha aw qala misl labaniha qamha hadha hadithun da'if amma na farko sahihi ne قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع قال حدثنا المسعودي عن جابر عن أبي الضحى عن مسروق عن عبد الله بن مسعود أنه قال يتي أشهد على الصادق المصدوق أبي القاسم أنه حدثنا قال بيع المحفلات خلابة يتي تنك محفلات خلابة يودراتي ولا تحل الخلابة لمسلم بايا حلتا ايما مسلمي القسكو اي ودريش واتش امان الصا باب الخراج بالضمان باب اللي يرزو الخراج بالضمان ولا تشنكيني mutum ya sayi bawa da ya tafi bawan ya masa hidima zuwa kwana uku zuwa wani lokaci shi samu bawan da aibi aka ce zai dawo da bawan a warware ciniki to kwana uku sati da yana mishi aiki kuma yana hidima ya samu ya ce wannan ya zama hakkin shi ne saboda lamunin da ya yi a lokacin da ya sayi bawan ya tafi da bawan ya mutu hasaran wane ne asara sai to wannan lamunin shi ne ya bashi daman cewa ya koma da bawa ya karbi kudin shi hidiman da ya bishi kwana uku kuma fa aka ce babu komai ya wuce ki shine al-kharaj bid-dhaman sallallahu alaihi wa sallam qala hadathana abu bakr ibn abi shayba wa ali ibn muhammad qala hadathana waqi'un an ibn abi zaibin amma khalid ibn khufaf ibn ima ابن رهط ابن رهضة العقاري عن عروة بن الزبير عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تشي منظر الله قضى يا يهكنتي يا هكن تشي وأن خراج العبد بضمانه الخراج بالضمان خراج شيني لكسي باو كجي ييمك أيكي وانا أكبا كسا يا كما خراجي با تميسا بذاك كما يدشي دونكا عيبي
baka dauki kudin ka kai ma wanda ka sayo wa'ajin sa ba sai aka ce eh a lokacin da ka saye shi ka taho da shi da ya halaka wanda ya sayar yana da hasara kai ke da hasara to wannan lamunin da kai na hasara shine baka daman ka ci harajin qala hadathana hisham bin ammar qala hadathana muslim ibn khalid az-zanji az-zindi qala hadathana hisham ibn urwa عن أبيه عن عائشة أن رجلا اشترى عبدا فاستغله وانا متيسي باوا يموريش يمش ايكي ثم وجد به عيبا فرده ما يقول انا وانا مش ايكي انا مش هدما كو ايكي كاو كو يبقى يمش يمش نوكو يمش هدما سيبا يسامو ايبي سيسامو اشيو نمباوا نادا ايبي اكا قويبا بينا منبا فرده سيداودش فقال يا رسول الله sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innahu qad istaghalla gulami wanda ya sayar mishi bawa sai ce ya manzo Allah gashi ya dawo da shi kuma yaje ya ci moriyarsa yaje ya sa shi aiki yaje ya aiki ya kawo masa kudi kuma ya dawo binda bawa ya karbi kudin shi ya tafi to wannan abin da ya samu kuma yaje banza kenan fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam al kharaju bid damani lamudin da ya dauka na cewa tunda ya sai bawa ya tafi da shi in bawa ya halaka wanda ya sayar bashi da kasara shi da ya sayar ke da kasara wannan lamunin shi bashi daman ya ci wannan istiklalin da ya yi eh aibin cikin bawa aibin suna da yawa iri-iri baka ji wanda ce mai ya shari wali abdul laisa lahu aibin illa wa huwa munafiqun mai ya shari wali abdu ina da bawa zai saya ba shi da wani aibi sai dai munafiki ne ba shi da wani aibi eh sai fa kalu an-nifaq akbarul uyub akwai aibi ba su sun sani ai in babu za a fada eh bawa ba mutum bane ba eh bayan kai ya sai shi ya tafi sai same shi yana da aibi kaza yana da kaza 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 ai suna da yawa sai wanda aka gani eh daga sai shi kaje ka same shi ashe barawo ne fa eh ka same shi ashe makiyaci ne ba zai iya yi maka aikin da kake so yi maka fa ka sai shi kaje ka same shi ashe yana da rakciwa kaza kasai duk wannan aibi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai sayar ma wani dan uwan shi musulmi abu in akwai aibi ya bayyana masa ga wanda yake tallata bawan sa mai yashtari wali abdu laysa lahu aibun illa wa huwa munafiqun ya bayyana ku yace ba shi da aibi sai dai munafiki to ai wannan tawkidul zammi majhul madh wannan aibi zargi ne amma kaman yana yabon sa ne kenan mai yashari wa li abdu laysa lahu aibu ba shi da wani aibi illa wa huwa munafiqu sai dai kawai munafiki ne a duk wannan za wannan ya danganci motar aka ce ma sabuwa ce amma ga yawanci sai da tsofaffin motoci tsohuwar mota an kawo ta haraji dama zaka saita ne tana da illa ko zaka saita ne kaman sabuwa zaka saita ne tana da illa shi yasa wannan ka'idar su ciniki mu wayannan tsofaffin motoci kenan sai dai in akwai wata illa da take boye ba a san ta ba sai ka bayyana musu don nan motar tana da kaza akwai illa kaza ka sai shi ka canza kaza eh eh yasa mai da fitina sai ya koma wajen alkalin abbatuwa ya ce a cikin kasuwancin mai tsarin ku gashi na sai wannan dabban ba su bar irin namin ba da muka je gida mun kasa bacci ta tura wannan ta buge wannan ta tura min katanga ya za a yi sai alkalin kasuwa ya ce to shikenan sai danga yayi hukunci eh eh amma kuma ne idan wani ba a aiki ya zuwa ya zai siwa
saboda ba a bi ka'idoji ba masu mulki din abinda ke gaban su mulki a lokacin da sarakunan Kano suke neman gyaran abubuwa da Abdul Karim al-Bagili ya zo ya aka yi suka ce muna son kai mana tsarin yadda al'amura za su ya je tsaro musu duk kuma suka yi aiki da shi yanzu kaga sarki ko gwamna ko wani shugaba ko sai ya tara malamai zancen watan azumi ko watan sallah an gani ko ba gani ba rigima zai tashi ko ana neman addu'a ko ne amma wannan rayuwa ya za a yi mu gyara rayuwar wani malamai za mu kawo a zauna a yi ba bukata sai da a ce kai ka tashi ka je kai ba je ka rubuta takarda ka ce mishi ga yanda ya kamata yana karba sai ya ajiye ko yake ce ta ba ya da bukata ka kai ne ka zo mishi amma yana bukatar mai tsubu ko mai kaza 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 zai je inda yake a dauko shi a bashi komai da komai a bashi daki kwana uku ko sati cike yana yin abin da yake saboda shi yake bukatar jeje dauko shi amma wannan kai ne kace bari je yi masa sarki nasiha ko je yi ma gwamna nasiha yace ma yana bukatar nasiha ka da kai da nasiha ka duk me matsayin ku a wajen shi akwai wanda ya amince da su duk abin da suka faɗa masa shi zai dauka ya aiki ba haka tsarin rayuwa take ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar duniya me yace taraktukum ala bayda layliha kanahariha ay layluha kanahariha na barku ala bayda akan tafarki hanya farafes ba duhu a ciki dare da rana duk hasken su daidai layliha kanahariha ina mana layliha kanahariha layliha daren wannan hanyar da manzo Allah ya bar mu akai kana hariya kamar rana take da dare da rana duk haske ne yace la yaziqu anha illa haliku duk wanda ya kauce ma hanyar da manzo Allah ya bar al'umma akai ya halaka manzo Allah la yaziqu anha illa halikun to kuma duk wanda ya kauce hanyar manzo Allah kai lissafin su duk a halake suke halaka ko ne ko sun sani ko ba su sani ba ko sun yadda ko ba su yadda ba don zo Allah ya faɗi abu kuma ya zama ba haka ba ba zai taɓa yiwuwa ba babu uhdatur raqiq babin da ya zo na zimman da ke kan mutum ya sai bawa qala haddathana muhammad ibn abdullah ibn umairin qala haddathana abdatu ibn sulaiman عن سعيد عن قتادة عن الحسن إن شاء الله عن سمرة بن جندب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أهدة الرقيق ثلاثة أيام لا منبا وإن كسيا وانا أكوني أمي بسيك قوم على شيء أتأكى كربك إنك وانا حديث ضعيف قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا هشيم عن يونس ابن عبيد عن الحسن عن عقبة بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا أهدة بعد أربعين با كذا الكورين با كذا إيكم كجي با يقوانا هدو كجي كارا ودى شزا كربا حديثا دب نبي ضعيفين باب من باع عيبا فليبينه باب نيزو ابن ماجا يتي واند زي سيرد أبن إيه سيرد أبن لكي دا عيب يبين عيب hankalin mutum yanzu hankalin mutumin yau zai dauki wannan magana eh zaka sayar da abka bayyana aibin da ke ciki eh da wahala ko to in ka boye aibin fa ba wahala amma rayuwarka za ta hadu da matsala Allah ya kiyaye qala haddathana muhammad ibn bashar qala haddathana wahab ibn jarir قال حدثنا أبي سمعت يحيى بن أيوب يحدث عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الرحمن بن شماسة عن عقبة بن عامر قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يتي ناجما زن الله صلى الله عليه وسلم ينافدرش والمسلم أخو المسلم ولا يحل له ولا يحل لمسلم باع من أخيه بيعا فيه عيب إلا بينه له مسلمي دنوا مسلميني بايا حلتا غريك ذاك سير متنوا كمسلمي وانا عبد لكي دا عيبي شكا بينا مسا أقوي عيبي كذا
kaga wannan gidan da zan sayar maka fa aljannu ne suka samu ka kasa zama gidan sai ce mami sai ga ci Allah ya sayar ya kama gidan samu to ga abin da hadisi yake fada kenan musulmi dan uwan musulmi ne baya halatta ga sayar ma dan uwan ga musulmi wani abin da ke da aibi sai ka bayyana aibi yaushe za a tarbiyyantar da mutane imanin su ya kai haka mai saya mai saya na son ya cuci mai sayarwa na son ya cuci da mai saya yaushe za a taba zama lafiya yaushe albarka za ta sauka a cikin dukiya na mai saya ko mai sayarwa shi yasa kowa ke wahala a tara kudin har a gaji ba shi da amfani albashi kullum kara albashi ake kullum masu karban albashi kuma kullum cikin talauci cikin wahalhalu suke ba wanda albashi zai kai kwana 30 ya suna lafiya sai ya tafi ma kamika duk dabaru ake ci masu mulki na fama mara mulki ba wanda ke tausaya ma wani misali abin da ya faru wannan lokacin an tsara za a koma makarantar duk makarantun private yanzu cikin matsala suke an ce za a koma ɗalibai za su koma cikin August duk makarantar private sun yi tsari su August za su karbi school fees su biya albashi sai aka koma August ina za su samu kuɗin da za su biya ma'aikata aka ce September ma sai ƙarshe waye zai biya school fees ba tare da an dawo makaranta ba tushe sa duk makarantar private suna cikin matsala ka je yawon neman rance ka biya salari wannan baya da shi wannan ke baya da shi wannan ke baya da shi saboda me yana tsoron ko kun karba ba za ka dawo da shi ba haka bane ba to yanzu waɗannan makarantu na private wani hali aka saka su kenan ma'aikatan ma'aikata ne kowa na da iyalin shi abin da yake jira kenan a biya shi albashi mai makaranta ko private shi ma ba rumbun dukiya ne da shi zai debo ya bayar ba school fees din da za a karba shi ne za a biya su to an hana a dawo makarantar balle a karbi school fees balle a biya albashi ɗalibai sun zauna gida kenan suna bata lokaci masu makaranta sun shiga hasara masu malaman makaranta kuma sun shiga hasara to wanne ne fito don Allah waye san sababa wannan قال حدثنا عبد الوهاب ابن الضحاك قال حدثنا بقية بن الوليد عن معاوية بن يحيى عن مكحول وسليمان ابن موسى عن واثلة بن الأسقى قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اتناجم الله صلى الله عليه وسلم هنا فدرشي ومن باع عيبا لم يبينه دوان ديب سير دوان أبنكي لأيبي ببينا با لم يزل في مقت الله بايا قشي واتكين فتشن الله من وكين سركي ولم تزل الملائكة تلأنه ملائكة بذات قشي باسنا لأجنسا هذا سند ضعيف جدا أما ما نسل هنا لكي اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم Allah ya kasu ni mama ina ba ba sai wa ba ba sai wa shi da ba da ba wannan ba sai da rakka ba da shi ana ka ba sai wa ba ne ba sai da ba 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 ba